almajirin kauye Bola dan wako dangin su ocara a to gyare bana ka gama kara yawa ko yanzu ma kai ka san saura gwamnatin ganduje taimaka komai ta yi mata kara ma maimai ta ma wanka ta shafa mamai ka cika gyashe ta dul har kai amai ka yi jan wuya ka mallaki komai har kake ganin ba iya yi maka komai ka cika goge baki ka yi mutunci tun ko ina ba kai ba kana zagin gwamna bai ma laifi ba ko shi ganduje ba ko oran ka yi ba bai ce ba zai harkarsa da kai ba ai ba za ta bare ma ko baka so ba a tun da mutunci ne gado na ka ja ba dan kotunan mu ba zai yarda da kai ba nan Kano an barka a danja a gan ko ka wani ne gwamnan mu da hujja ka ce ba ka yin shi mu zato ta zuwa ta kai ma Allah raka taki gona mu dai sai ga wani garo mun baza hata sama har ka sai APC mix babu a Najeriya sai babu Tinubu ja gabanu a Tinubu kowa rike wancan ya rike gaibu yau hawa president sai baba Tinubu yawa a ciwaju sai kudin tafa mana hannu a ganduje ne ya ce a yi waka nan kanan muku ce masa kwaska baban wani na kada hana wanka ministan gobe da zai mana wanka ko in ce sabon sakatare na kasa inshallah babban marayu na goggo mai hana kuka kuma sannan ga duti gonan Kano ana zarga wanda mai saje fitilar Kano gonan gobe gwamna na jihar Kano tutan jidiri sai na zirga wuna da shi da martala karo bauna